Kai ku bari mana, haba uwar gida, amarya ku bari mana. Share hawayen amarya ta ki daina yin kuka, komai yayi farko zai yo ƙarshe, kar da ki damu. So ki murmushi haba uwar gida, sarauta yaya kike haka? Uwar gida nan kawai kike kuma abokiyar zama a gare mu. Kin yadda da ni na yadda da ke soyayya ce, aike din mace ce, kyakkyawa ce, yar manya ce. Garin ko nasara ce, haka abai ce, haka ummata ce. Faranki ya salamce, karkice kuce a gidan auren mu. Kin ja amarya ne alkawari ba alfarin cika burinki. So ki sarara na sa shi iri cikin ɗakinki, mai kyau da turare ki yi min fari in na kalle ki. A kwarin jajere sun yi rere zuwayo Allahnmu. Wayya ka uwar gida, ki ce ke kan wadda ce ku bar ce ku ce, akan faduwa ce a gare ku na ce kar ku karkace. To ku ringa sassauci banda fifici a gare ku na ce. Kin ji kyawar gida ce, sarautar mata ce, runguma kanwar mu. Kin ji uwar gida, shi karki ya fushi zo kodai shi. To ai ba sashe ko kuma kushe a jikin kyashi. Ki mun mashe kimin taushe in ta hannu in lashe. Na yi sa'a ashe da marar kushe da ta shigo cikin danginmu. Jinjina ne wa Maryam, zinariya kin farki abin tarbiya. Kin mata samagiyar sa kaya har ma da kwalliya. Akwai gida alkunya na ga su o'o akwai rashin kunya. Domin ki iya fatiya kin fita da ni kunya cikin dangin Allah amarya. Kan jibi haƙƙinki na bi na siyo zafikin cikin timbi. Ki koyi da sayi ba fara alkyabba mai kyan haiba. To ni kuma zan muku adalci a tsakani bacin amanar. Amarya uwar gida, shawara jumla baiwar Allah ki ji dan Allah. To da kina da bala maganar ki kula batta da illa. In kin yi alwala ragowar ruwan shakan sallah, haka zai rage yawan bala da so ki kula in ji liman yayan mamu.